Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani sunana Lil Fresh. Wato yau zamu kawo muku wata hanya ta sauƙi yadda mutum zai sa wayarsa a private number ko kuma ya cire wayarsa a private ka kira private number ka kira, kuma in kana son ka cire cikin sauƙi, wato a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Lil Fresh TV. Mu je zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda na muku bayanin cewa za mu gana muku wato yadda mutum zai kira duk wanda kake ra'ayi ka kira private number. In yanzu kake so har zuwa kwana 10 zuwa kwana 100 shekara nawa, duk dai ya kan lokacin da ka tashi ko shi kuma kana iya canza shi ba tare da ka aiki da wai ka shiga wajen font ɗin ka sa star kaza example ne nake ba su kaza sai ka rubuta lambar mutum 08 kaza wai sannan ka kira shi. Wannan wahala ce. Ba tare da kai haka nan mun za mu gwada muku yadda ainihin hanyar da za ka bi cikin sauƙi, sannan kuma ka yi a duk lokacin da haga dama, ka ɗebe a duk lokacin da haga dama. Yanzu za mu shiga cikin yadda za ku gani. Za ka shiga phone ɗinka, wato wajen rubuta namba da wajen kiranka nan kenan. Bayan ka shiga yankuna kula nan wajen ga nan, kun gani inda na taɓa nan ko ga abubuwa guda uku nan sai ka taɓa shi. To bayan ka taɓa shi, na farko dai ga call history, ni contact, ga setting. To abinda za ka shiga cikin setting. To bayan ka shiga setting, na farko ga nan ka ga abubuwa guda 5: display options, sound and verification, quick responses, calling accounts, accessibility. Wato za ka shiga mai bi na ƙarshe calling accounts. In ka shige shi kamar da kake gani, to in a ce layin lambar wayanka layi 2 ne a ciki, to za ka ga ta nuno. Ni da yake son guda ne yake aiki da shi ayatal ga sun guda ta nuno, ka gane ko? To inda a ce layi 2 ne haka da zuwa za ka gane su MTN ayatal kaza, in ma layi 3 ne, in ma layi 2 ne za ka gani. To sai ka shiga, ka ga na shige shi ayatal. To ga sabbuka nan kuna gani, na 1, na 2, na 3, na 4, na 5. To na 6 nan ga additional setting. Wato wannan additional setting shi za ka shiga. To kaga za ka ɗan jira ga yana waiting, yana loading. Kun ga ya gama. Wani zai iya daɗewa gaskiya shi yana yi. Ki daɗewa da yana yi ka tsaya har shiga masu bude network ɗin waya na wani waya ba ɗaya ke na wani waya ba. To kana gani call waiting ga shi nan, kuma call ID. To ba za ka shiga call waiting ba, kawai za ka shiga cikin call ID. Number is every account call. Ga yanan call ID na farko kenan. Ga yanan idan ka shige shi, to amma gaskiya wata waya ba haka zai nuna ba, dan wayar wani tana da babbanci daga wayar wani tana da babbanci daga wayar wani. Kun gani, amma ni ga yana ya rubuto min network default, hidden number, showing number. To wani za ka shiga? Za ka shiga hidden number. Haka yana da updating setting. Haka da yake ya ganta daga network, ga yana har ya wuce. To kawai za ka hito kai back. Yanzu sai ka shiga ka zaɓi lambar da kake so. Ga lambobi nan, sai ka zaɓi lambar da kake so, sai ka kira ta private number. Sai ka kira ta duk lambar da ka kira ba zai ga lambar ka ba, zai ga private number. Lambar da ka kira ba zai ganta ba, zai ga private number. To in kana son ka cire shi ya za ka yi? In kana son ka cire shi kamar da kuke gani, ka gama lalurar kiran mutum private number nan, to in kana son ka cire shi za ka sake shiga nan phone nan. To bayan ka shiga wajen ganin nan za ka sake shiga. Kada ka dibi komai daga cikin waɗannan. Inda ka shigo din nan sai ka shiga nan. Daga nan sai mu diba calling account, sai ka shige shi. Da ka shiga calling account, layin da kai samu hidden number da shi za ka cire hidden number, sai ka shiga. Bayan ka shiga zaɓuɓɓuka nan, voicemail, please dial number, IT kaza, calling forward, calling bar, additional setting ɗin nan shi za ka koma. In ka koma additional setting, za ka jira waiting.
sai ɗora waiting kaga waiting ya dawo mu da sai ka sake shiga wajen nan call ID. In ka shiga call ID ga nan hidden number, network default, showing number. To a ina zaka koma showing number kamar da kuke gani. Sai da waiting ko ga yana ya gama. Sai ka sake diba ha gani. Yayi yes exactly yana nan a showing number. Sai ka dawo. To da ya dawo showing number, to sai ka sake ka diba ka kira duk lambar da kira zai ga cewa lalle an kira shi yanzu da suna, amma wancan nan ba da za a yi mutum ya ga lambar kuma ba da za a yi mutum ya yi wani tracking ko na bai gani ta ina ba zai yi ba. Duk wahalar da mutum zai dole zai bar ta haka nan. Kaga wannan hanya ce mai sauki sai da aka hidden number ka kira ba sai ka wani wahala ba. Da yawa ba san yadda ake hidden number ba, wani za ka ga ya to yana tabi da lambobin na hidden number. Difficult nan ka shiga ka kira duk lokacin da ka dama ka gama. Yanzu wannan da kuka gani shine karshen bidiyon mu na yau. Da yake wannan shine bidiyon farko da muka fara saka muku a wannan YouTube channel na Lilfresh TV. A wannan YouTube namu na Lilfresh TV kana iya samun abubuwa da yawa kama daga commerce din mu, wato commerce mu na yan cartoon ga sunan da kake gani, ko shi zamu yi azo muku su update. Assalamu alaikum. Kamar sunana Lilfresh kuma na hawa santi amma yana falla. Murau ba to wallahi Lilfresh karmi shi yaji. Billahi Lilfresh ne dalle. Ake ji wani gaya wai ni ke cin mutunci wai ya ce na bani mugu mamaki kan yau ba wallahi ba ma sai mama san shi don line ba wala mai na yi shi fanci. So mun gode masu kallon mu, kamar da gani wannan ita ce ainihin YouTube channel dina. In kuka diba mana subscribers da yawa da base da yawa da wannan YouTube channel, sabon channel ne na bude. Wannan channel nawa zan dora sako muku waƙoƙi na commerce dina na yan kasuwan ɗin ga, sannan kuma irin waɗanga ilimantarwa ga zan ɗora turo muku in dai game da network ne, har yadda zaka kira free zaka samu, da yadda zaka yi jona ɗin WhatsApp ɗin mutum, duk abin da mutum yake cikin WhatsApp ɗin ne zaka ɗora ganin cikin WhatsApp ɗin ka. Sannan kuma idan kana sauraron wannan bidiyo da kake gani, ka saurara ka ji shi daga farkon sa har ƙarshen sa, ka tsaya ka kalle cikin YouTube ɗin nan ka ji duk ƙa'idodin da kowane app zaka aiki da shi. Masu kallon mun gode don Allah muna son a yi muna subscribing, sannan kuma a danna ƙararrawar nan, bayan haka a yi muna liking, a yi muna comment, sannan kuma a share ɗin wannan bidiyo ga mutane da amfanin like na kuke gani. Mun san cewa wannan bidiyon ya burge ku, to in ma haka za mu ci gaba da kawo muku saboda wannan ilmantarwa ne, kai ma zai ƙaru da kai. So amfanin kuma shi kuma subscribing da na aza in ne kai min subscribing ka danna ƙararrawa da na aza bidiyo na. In na comedy ne, in na waka ne, ko na komi ne za a gan shi. Kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku su kala don in malantarwa da kuke gani na zamanin nan za mu kawo muku su. Mun gode. Sai a sake haɗuwa next time. Ko shi za mu ɗora sako muku su a YouTube channel ɗina mai suna Lilfresh TV. Mun gode. Wassalam.